Lokaci abin yayi ne dan na fahimta ni na gane, yan uwa ku lura ku gane dan kar ku rena hannun sama. Lokacin mu dole mu nuna dan na fito ina ta jawabi, aljanna mai rabo kan samu ba a saya da karfin sisi. A sha ruwa a koma aiki, baiwa ilahu kai ka bani, mahasadi ka ne mini taki, in ya girma ka girbi siyarka. Bana fatan na yi maka sharri, sai dai dubu na fata alkhairi. Rabon ka naka ne wallahi, kar kai zaton wanin ka ya baka. Wani za ka roƙi ilahu dan shi da taimakon bayinsa. Karkare na mai maka nuni ko da rashin sani ya abka, ka daina hanzarin yin tuta ko da ganin ka baka asara. Hakan gare mu ba amfani, kowa ya je ya nemi abunsa. Kayan aro kayan banza ne, in mai abun ya karɓi abunsa. In saka so ka ce da naune, ba za ni sake karɓar nasa. Kai hasada bala'in ciwo, ni ba za na kira sunanka ba, amma ka je ka bi mai ilahu da annabi madafar tsira, kowa ya bi shi baya asara. Na zo a kan ka shirya kai mai faɗan mawaƙan namu, ka daina yin faɗan shilime ce, waƙa gare ni ta zan jari. Ku daina kushe baiwar Allah, abinda za ni so ku gane, ai ɗaukaka ilahu ya bada, arziki ilahu ya bada, lafiya ilahu ya bada, komai gare sa mai sauki ne. Addu'a gare mu kama dan lafira makoma ɗai ce. Zani yi tsayawa nan ne, auta na ku ne mai waka, ya Allahu ka samu dace.